أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد amma ba assalamu alaikum. Wato mai magana kamar yadda aka saba Suleiman Abdulkarim, shugaba na Sauti Sakina Holistic Healing, cibiyan da ta shahara wajen faɗakar da mutane akan yadda za su zauna lafiya ko kuma yadda za su magance cututtukan da yake damun su. To alhamdulillahi a wannan karan saboda yanayi da muke ciki na sanyi, to ina son yi bayani ne akan abin da ya shafi matsala da ta shafi sanyi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin littafinsa mai girma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Wato a komi Allah ya halitta zawjayn, wato komi da kininsa, wato la'allakum tadhakkarun, ko kwa azantu ko jikinmu a yanda Allah ya halicce shi yana da buƙatan sanyi da zafi, wato ɗabi'a na sanyi da ɗabi'a na sanyi. To kuma ana son su kasance cikin equilibrium, bi ma'ana daidai, ko da za a ɗan saɓa ba da yawa ba. To idan saɓanin yayi yawa, to yana haifar da cututtuka. To daga cikin ababen da yake sababa cututtuka akwai juyawa na yanayi. To yanzu muna yanayi ne na sanyi, wato lokacin hamatan, lokacin da yake haifar da sanyi a duniya, ko in ce wani yanki na duniya. To wannan yana sababa cututtuka. Akwai cututtukan da sanyi yake sababawa, wanda yake riƙe gaɓoɓi da baya. Gaɓoɓin nan akwai ƙananan gaɓoɓi, idan yatsu ne suke wahala wajen a miƙar da su, ko suke zafi an miƙar da su, to wannan ciwo ne da ake kiran shi a turanci da ake ce ma arthritis. Sannan kuma idan suna riƙe manya-manyan gaɓoɓi ne, ana ce mishi rheumatism. Idan kuma yana haɗawa duka, ana ce mai rheumatoid arthritis. Ciwo na sanyi na manyan gaɓoɓi da ƙananan gaɓoɓi, amma mu a gargajiyance kawai ciwon sanyi ne wannan kenan. To wannan yanda ake samun relief, ba fa wai magani ba, relief shine ya kasance an sami ruwa a sa citta a tafasa. Idan aka tafasa sai a massage ɗin baya da wato gaɓoɓin da suke ciwo da izinin Allah. Wato wannan kenan. Sai in aka yi wannan massage ɗin sai a samu man na'a ko man zafi, a je Islamic chemist a samu man zafi, ko kuma na kamfanin irin su Himani ɗin nan, duk wani mai dai da yake da zafi. To sai in aka yi wannan sai a shafa, wannan relief ne za a samu. Idan ana so a samu lafiya sosai, to abubuwa biyu ne. Na farko dai a kiyaye masanyin, sannan kuma a sha maganin da ya dace. Sha da shafawa, maganin sanyi sha da shafawa ne. Sannan kuma akwai ciwon sanyi da suke da alaƙa da riƙe ƙirji, misali irin su asma, irin su tari, irin su mura da sauransu haka. Duk cutukan sanyi ne wanda yake za su iya riƙe ƙirji misali, ko da ke to mu bar shi haka ɗin. Wato suna nan dai da yawa cutukan sanyi da suke damun mutane. A sha maganin tari, a sha ba a warke ba. To ga yanda za a yi: a sami garin marke cokali ɗaya, a sami garin citta cokali ɗaya, a habbata sauda cokali ɗaya, garin tafarnuwa cokali ɗaya, sai a tafasa a cikin ruwa ko dai lita ɗaya ko lita biyu. In aka tafasa sai a samu man habba, man na'ana'a, man kanumfari, man tafarnuwa, insha Allahu sai a yi mix ɗinsu, sai a sa su a wannan ruwa ɗin da aka tafasa shi, ya tafasu ya dahu. Sai a samu zuma sai a sa, in akwai menthol lokacin da za a tafasa sai a ɗan sa kaɗan. To sai a sha babban cokali, in manya ne babban cokali biyu, safe, rana, yamma. Ciwon da yake na sanyi da ya riƙe ƙirji
in Allah ya yarda za a samu afuwa, za a samu sauki. Sannan daga cikin illan da sanyi yake yi, yakan wato masu matsala na dandruff, wato amosani kenan, yana tashi a lokacin sanyi. Alamun amosani shine idan mutum ya yi aski, misali sai ya ringa ganin fari-fari, misali ya ringa fari yana fito mai, ko in yi ta da kanshi ya ringa ganin fari-fari, ko ya ringa jin ƙaiƙayi, to duk alamun amosani ne. To kuma amosani yakan sauko ya taɓa haƙori, shine za a samu idan aka yi brush sai aga jini yana fita, ko kuma ya kasance wato dasa shi ya kumbura, ko idan mutum ya sha ruwa, ko da room temperature ne, sai ya ji ya kama mashi haƙori. To wannan alaman ciwon haƙori na amosani ne. To yanda za a yi, so samu dai a samu man herbal medicine da aka samu na amosani, sai a ringa shafawa, a shafa shi akan, a ringa yin aski akai-akai, sai a shafa akan, sai a shafa shi hannun gefen da gefen. Idan ba a samu wannan man ba, ko inda yake babu, to sai a samu man na'ana'a da man babunat, sai a kwaba su, sai a mixing din su up waje daya, sai a ringa shafawa. In Allah da za a samu afuwa, za a samu sauki. Amma idan za a iya samun kuma wani mai da ake ce ma Dermatol, ana sayar da shi a inda ake, ana samun shi inda ake sayar da kayan mata ne, misali inda ake sayar da hoda da sauran saka. To wannan man, a samu man babuna, sai a mixing din shi up, a hada su waje ɗaya, sai a ringa shafawa. In Allah da ana samun afuwa. Wannan kenan. Sannan kuma a ringa shafawa a gefe-gefe inda akwai ciwon haƙori kenan. Don ciwon haƙori galibi iri biyu ne, akwai wanda sanyi yake sabbaba shi, to wannan duk abin da aka yi ba za a warke ba, sai an bi wannan ka'idan, aka kashe amosanin, haƙorin zai daina ciwo da izinin Allah. Tunda munasaba ya kawo dai magana akan ciwon haƙori, idan kuma wanda bacterial infection ne, misali za a ga ya baki ya rami, to sai a tattauna tafarnuwa, a bar shi a wajen ya kwana. Da safe sai a samu garin kanumfari, sai a ɗiba, sai a sa a daidai ramin ko inda haƙorin ke ciwo. In Allah da shi ma za a samu afuwa. Ni ne naku a musulunci, Suleiman Abdulkarim. Domin samun bidiyo ɗin da muke yi, za a iya zuwa YouTube a typing Sautu Sakina Holistic Healing, Sautu Sakina Holistic Healing, insha Allahu. Domin neman ƙarin bayani akan magungunan da muke badawa, za a iya tuntuɓar mu a wannan waya ta kira kai tsaye, ko kuma ta hanyar WhatsApp 08034599766, 08034599766. Dan uwanku a musulunci, Suleiman Abdulkarim Abu Habiba. Assalamu alaikum.